الله الذي أضحك وأبكى وأمات وأحيا وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وهو أغنى وأقنى. يا إلهي أعد علينا ثيابا طاهرات بالجود والغفران، وأنر ليلنا الطويل بهدي أبدي من سلسل القرآن. لك نشكو تفرقا وضياعا وكروبا تموج في البلدان، فامحو يا رب بؤسنا وشقانا وأجرنا من وطأة الأحزان، واكشف الغفلة الثقيلة عنا من سحاب الشقاء والحرمان. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له في الألوهية والربوبية والأسماء والصفات، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله سيد البوادي والحضور، أتقى آمر وأبر مأمور، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka ya ku bayan Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, dalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matin an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allah sami'un alim. yadda al'amarin yake a sunnar Allah, yadda yake Allah ya tsara wa bayan sai da suke gudanar da al'amuransu, cewar Allah baya canza wata ni'ima babba ce ko ƙarama wadda yi wa wasu mutane har sai su sun canza abin da yake tare da su. Ita ko dama asalin ni'ima tana zuwa ne sakamakon biyayya da ta'a, kamar da nikima take zuwa sakamakon sabo da fajirci. Idan kaga mutane suna cikin ni'ima, suna cikin walwala, suna cin alkhairi, suna cin zaman lafiya da aminci, komai kashe-kashe wata ana tawatayawa, to an koma ga Allah, an yi abin da Allah yake so, an gode wa Allah da in shakartum la azidannakum, an gode wa Allah, Allah yake ƙara ni'ima. Amma da zarar mutane sun canza, to shikenan sai Allah ya janye wannan ni'imar ya mai da ta nikima, kuma mutane su ɗanɗari abin da suka shuka shi suka girba. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Da haka duk abin da kuka ji kuma na musiba, to shikenan kuma ko ne kuka jawo kanku, duk da Allah ya muku rangwame ya fi abuwa da yawa. Sannan Allah shine mai ji da abin da bayansu suke aikatawa na zahiri, harakatu wa taharrukatu fi lailin aw nahar. Sannan masani ne da abin da suke aikatawa a ɓoye cikin dare ko a cikin zukatansu, da haka zai musu sakamako gwargwadon aikinsu, na alkhairi su ga alkhairi, na shari su ga shari. Allah ya kare mu da shari, ba mu alkhairi. manzon Allah tsira da mutane suka fata gare shi ya faɗa cikin hadisin da Tirmidhi da Baihaqi suka yi rawaito daga Abu Huraira, Allah ya rashe yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badnihi lahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Duk wanda ya wayi gari wato cikin aminci a gidansa, a unguwarsu, a garinsu, a ƙasarsu, sannan lafiya lau a jikinsa, ba ciwon kai, ba na kafa, ba zazzabi, ba mura, ba mashako, garo ya tashi da shi,
sannan yana da abin da zai ci a ran nan, ba wai na gobe ba, abin da zai ci a ran nan yana da shi. To wannan Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa kamar an tattara masa duniya ne gaba ɗayanta an danka masa. Ma'ana wayannan ba guda uku su ne duniya, banda su bilhu ne. Gidanka, unguwarku, garinku, ƙasarku akwai zaman lafiya, ɗaya kenan. Na biyu, jikinka ba matsala, ba banzan zuwa asibiti ko jika wannan shafa wannan sha wancan babu. Sa'annan ka mallaki abincin wannan wuni din. To banda wannan babu abin da ke cewa duniya. Ko mai ka gani wato ba naka bane, sai fa in ka raye ka kai wannan lokaci din. Jama'ar musulmi, kanun kudinmu a yau shine zaman lafiya a Kano. Zaman lafiya a Kano. Kamar da muka sani, Kano ƙasaitaccen gari ne wanda Allah ya yi wa albarka mai tarin yawa, kala-kala a sarari da ɓoye. Tsawon tarihi, Kano ta gaji wannan alkhairin, zaman lafiya, arziki, kwanciyar hankali. Haka ake rayuwa, kowa yana sha'awar ya zo Kano, kowa yana sha'awar ce ina da alaka da Kano a gida da waje. Har izuwa 'yan shekarun nan da al'amura suka canza ta fuskar tsaro da zaman lafiya, muka waye gari muka samu kanmu a halin ke ci a yanzu. Kowa ɗarɗar, kana gidanka ka rufe ƙofa, ka kulle, ka duba can, amma sai dai kai bacci da ido ɗaya. Balle kuma ka fito waje kan titi, balle a ce ka fita wajen gari kuma komai zai iya faruwa, abin da ya shafi lafiyarka ko dukiyarka ko abin da ya kama da haka, ko ma a razana ka, a firgita ka. Wannan Kanan wacce ake wa tarihi da cewa ita ce tumbin giwa, ka misalika alfun, ko da mai ka zo an fika, haka ake wa Kano kirari. Kuma shekaru 70 da suka gabata, wato Malam Ma'azu Hadeja a waƙarsa ta tutocin Shehu Mujaddadi ya yi wa Kano kirari na irin wannan lokacin, inda yake cewa Kano ta abu da shayabu, duk wanda ke biɗar rabu, akwai shi can zubo-zubo, ka tabbata fa madibu, domin faɗa ta gaskiya. Ita ce Kano a wancan lokaci, shekara 70 baya. Ana yaban Kano, ana zuwa a samu arziki, rabo gashi nan zubo-zubo kala-kala. Ice wannan malam ka tabbata abin haka yake in ka faɗi gaskiya game da Kano. Yanzu Kano haka take? Sannan a wancan lokacin Malam Yahaya Gusau ya yi waƙar birnin Kano, wanda Malam Bello Sokoto, ita ƙwarbi ce Malam Bello Sokoto ya mai ta Hamisi, ya mai da ta guda 5. Shi ma yana faɗan halin Kano, yanayin Kano a wancan lokacin. A wani baiti yake cewa, a yawon da na yi ina son ka gane, cikin karkara haka za da burane. Kano ce da ɗai don ka sa ta azane, Kano ce ta ɗai don ka sa ta azane. A girman gari har da taron mutane, ƙasar Hausa duk ba kama ya Kano, ƙasar Hausa duk ba kama da Kano. Haka ya faɗa. Ita ya yawon duniya, ya je ƙasa-ƙasa, gari-gari, amma ya gano wato a dukkanin biranen da ya je karkara, wato babu kamar Kano a ƙasaita. Ita ce ƙasa ta ɗaya. Sana a girman gari da taron jama'a, ƙasar Hausa kaf ba kama da Kano. Nan ce Hausa ya haɗa da wani ɓangare na Kamaru, da wani ɓangare na Jar a yanzu, da wani ɓangare na Benin ma. Duk wannan ana kiranta Hausa State a wancan tarihi ɗin. To in ka kewa wannan gurin, ba gari mai ƙasaita da girma kamar Kano. Haka take a wancan lokacin. Sa'an nan Malam Sa'ad Zungur, shi ma wancan shekarun 70 da ake magana nan baya, ko sama da haka, shi ma ya yi waka da yake cin gina ta arewa jamhuriya ko mulukiya, wanda Malam Yusuf Kandu ya mai da ta beti 5 da shi ya yi ta ƙwarbiyu. A ciki suke cewa su biyun kamar da wacce suka taru suka faɗa,
tun tarihin da na tuno, tun babu bature an gano tutar hasken birnin Kano, tun bagauda yana sauran Kano suka fara fataucin dukiya. Himma a gare su da kyan hali, himmar nema ba gantali, hidimar kenan daɗa manzali, hijira ta iske alwali, sai ta ƙarfafa tushen gaskiya. Cewar Kano kenan ya ce a tarihi an gano tun kafin bature ya zo tutar haske na birnin Kano, tun lokacin bagauda yana saran Kano, tun a lokacin Kano suke fatocin dukiya, sun shahara da kasuwanci. Idan ka to daga Libe ka tsallako ruwa ka keto ka zo ta Agadas ka biyo ta Katsina sai ta Kano sai ta Kukawa sai ka fada Arle sai ka fada Sudan, su ne manyan kasuwanni shekaru 200 da suka wuce ko 300. ya ce himmar mutanen Kano wato an san su da kyan hali, an san su da neman na kai, ba Kano baya gantali, sannan wato a hidima suke yi har lokacin zuwa sarkin Kano alwali shekara kamar 500 kenan nan baya aka san Kano ta karfa kan tushen gaskiya. Jama'a wannan Kano kenan fa a da. To yanzu fa na farko yanzu mun dubi cin garin Kano, faɗan daba da kwacen waya da babura da haura gidaje, wato abin kamar iskar bazara, wato sai ka ji kamar allafa can sai ka ji gari ya ɗime gaba ɗaya. Idan an waye gari a yan kwanakin nan, wato inda ya kana da barkaci za ka yi sammako musamman haida wa mutane, sai a tura mutum akan wata a dauki baburin a saka a mota ko kuma a tafi da shi mutum na ji na gani. Banda kwacen waya duk da wannan yayi sauki, amma dai har yanzu ba daina aka yi ba. Haka harka yan areta nan su ana amfani da su duka da ya bani wanda yake cewa ba ka da tabbas in ka fita wa yanzu. In kana da waya ya tare ka a ɓace, in ma ka are su a cin aje su za a zaro maka a karɓo kuma a turo ka a gudu. Haka nan ko a ture ka akan baburin ka, a ɗauke baburin a sa mota musamman masu sammako, a sa mota a tafi da shi a barka a yasar da kai. Sannan kuma ga haurawa gidaje ba kama yiwuwar hannun yaro, sai matasa su yi gungu wajen su 200 su dirkaki unguwa, kowane gida sai an haura an yi kwace. To duk wannan Kano kenan a yanzu. Kana da da an ka shiga cikin birni ba kowane gida da ke da firam ba, shine kyauran karfe, sai kyaure wani ma gurin wani ma gidan karan gado ake jawowa shi gina a rataya ko tufaniya, gida ne kuma da mutane a ciki. Haka ake a cikin gari. Katanga ana yin ta tsore kawai don kada ka gano mutane cikin gida, an ba don Kano ne haura ba. Amma duka wannan ta kare, sai gama an yi gida an yi katanga an kuma kara an sa waya mai karce mutum, sannan an jona ta da wuta, duka saboda me? Saboda babu aminci. Wannan musiba ce ba karawa muke fama da ta a wannan gari na Kano. Na biyu, rikicin siyasar kwankwasiya da gandujiya wanda ya karya alkadarin sarautar Kano, wadda karan aka san sarautar ta da girma da kima da daraja da alfarma. Din da aka ce Kano ana bawar sarauta, to sai a yi fati a tashi. Da sarautar Kano aka take. Sarkin Kano din da ya je kallon sa ake kare, wannan ai sarkin Kano ne, wannan ai sarkin Kano ne. Duk inda ya je taro sai guri ya matsayi sarkin Kano ya zo, sau da girman sarautar da alfarmarta da kimata da kasaitarta. Amma yanzu mai ce sarauta a Kano, wanda sarki zai je a yi masa wannan? Ta rabu gida-gida, an cusa abubuwa na gaba a cikin masarautar kanta da sunan siyasa ko son zuciya ko na makamancin wannan. Akwai lokacin da shekaru da suka bata cewa aka so a hana Nijeriya gaba da zai aikin haji, aka rasa wa zai shiga harkar tsakanin Saudiya da Nijeriya a samu muje mai aikin haji, sai bar ta basar Kano Alhaji Ado Bayero. Shi kadai ya tinkari wannan, kuma ya je zauna aka yi masa arba kace an yadda Nijeriya su je aikin haji. Da waye mu aka yi wannan? Amma yanzu me zai taso a wata ƙasa ko wani gari ka ce kana da wasu sarki a Nijeriya ko na Kano za ka tura maka alfarma? Ina alfarma take? a riga an lalata ta. To wannan illa ne a Kano, ko ba daidai bane a Kano. Wajibi ne masu hankali su tashi su gyara wannan abin kafin ya jefa mu
a rijiya gaba dubu babu kurangar zabari ko wato abin zabari, babu kurangar za a shiga ko kuma abin za a sa ƙugiya wannan a yi zabari a ciro mutane. Kuma abin mamaki ko abin takaici, wannan abin da ya shafi masarauta fa ake ganin ta taɓarɓare. Masarautar Kano ba ta da kiyama, ba ta daraja ita da ta wancan lokacin da ake ambato, ake kaseta, ake isa da ita, wanda kowa ya shaida wannan. Dan gida da bako to za ana nema cusa wannan taɓarɓarewar da rashin kimar da rashin darajar da rabuwar kai a cikin harkar malanta a Kano. So ake a wayi gari ba wani malami mai kima a Kano, mai daraja a Kano, wanda zai faɗa ya ji a saurara ce ai malam wani ya ce. Haka aka samu a gaba yanzu, da sunan siyasa ko da sunan aƙida ko da sunan menene duka ne, ko da wani suna a kawo to Kano abin to za kenan. Bincike ya nuna yanzu a Nigeria malamai su kaɗai suka rage suna da kima 70 cikin 100 ga al'ummar ƙasa. Amma duk wani kasa ne ba malami ba, kimarsa daga 30 ne abin da ya kasa, ko 50 fasfak ba a samu ba a wannan ƙasar. Wannan mace da tabbatacce aka yi, an bibi mutane, an bibi garuruwa daban-daban, an gano malamai a yanzu a Nigeria suna da kima 70 cikin 100. Amma dukkan sauran mutane targatansu da 'yan siyasa da sauransu kowa ya shi, to za ka samu suna da 30 ne abin da ya kasa, wanda ya samu ƙarin basu da yawa. Haka muke da wato wa'annan malamai masu kima da suke faɗa a saurare su, a ce malam ya ce, shehi ya ce, waye ya ce, to so ake ita ma a rusa ta, zama cewa ba wani mai faɗa a ji, ba wanda zai za a saurare shi. Shikenan mu zauna a zaman dabbobi. Aiko dabbobi a daji jinsu su suna da shugabanci. Akwai sarkin dawa da ake saurarawa. Da me yasa mu za mu zauna haka nan, ba mu da jagoranci, an rusa sarauta, an rusa siyasa, yana so kuma a rusa malanta. Har mutanen kirki tsoro suke su fito su yi magana. Yanzu siyasa wani ɗan tasha tantiri wanda yake wato bai san baya gaba da baya, bai san mutunci ba, yaje ya keta musu riga arziki a kasuwa. To da haka mutane sun ja baki sun yi shiru. A Kano ana barna, ana lalata, ana komai, ba wanda ya sai magana sai a keta masa kai. Yanzu sai ya je abinci ko tarihi kaka da kakanni ana cewa ai dan wani kaza ne mai mazawayin kasuwa. Shikenan an gama. Da haka ba za a saurare shi ba. Kuma duk da sunan siyasa ko da sunan yanci ko da sunan albarkacin baki ko da sunan wani suna ne. To wannan ba daidai bane, kuma ba alheri bane a Kano, kuma cutar da Kano ne, lalata al'amarin Kano ne. Wannan alkhairin da aka san da shi so ake a binne shi. Allah ka iya mana. Sa'annan abu na gaba, lalacewar sana'o'i da tabarbarewar kasuwanci da aka san Kano da shi, wanda a da mutumin Kano baya sha'awar kyamar aikin gwamnati yake, domin a ganin aikin gwamnati hanya ce ta lazumta wa kai talauci. Saboda haka wannan baya da ake ce to ko dan aikin gwamnati baka nema mana. Da yawa ake yawo da ofa, sai baki daga kudu ko da wasu suke zuwa su yi aiki a Kano. Saboda Kano ba zai maka aikin gwamnati ba. Saboda aikin gwamnati hanya ce ta talauci, ba hanya ce ta arziki ba. Sai fa in yanzu da aka lalata aikin gwamnati ya zama ana yin sama da faɗi, ƙasa da girma, tsakiya da tumbi, shi ne za ka yi wani abu. Amma in dai aikin gwamnati ya tsura, ba za ka samu wani abu ba. Ba kai za ka iya gina gida ba, ko ka je aikin haji, ko ka aure da yayanka, sai ka yi shekara 35 an baka garatuti. Shekara 35, watakila ka fara aiki kana ɗan shekara 20, ka shekara 35, ka gama aiki kana ɗan shekara 55, an baka garatu, kuma ya rage maka a rayuwarka. Sai kuma ka zama cima zaune in ba wani abu kake da ba. Shi sa mutumin Kano bai da aikin gwamnati ba. Saboda a rana ne sai ka je kaso kurmi ko kantin kwari ko ina ne, sai ka samu harkar da za ka yi, ka samu abin da yake albashin wata guda. A wata guda sai ka samu albashin shekara 2 ko shekara 3 da ma'aikaci. Kafin wannan sai ga mutum ya gina gida, sai ga mutum ya yi lebe, sai ga mutum ya yi aure. Amma ma'aikacin gwamnati ba zai yi wannan ba. Saboda ana ba shi ne gwargwadon abin zai shi rayuwarsa ta abincinsa. Amma sauran lamura sai ya yi mutu tukuna. Shi sa Kano aikin wata bai yi kima ba, sai da aka lalata kasuwanci, aka lalata sana'o'i, aka lalata duk wata harka da ake, kamfanoni da aka fa na gida da na baki da aka kashe su, aka rurrufe su,
matasa suka zama su da makoma ba abin da za ka iya yi na sana'a ko na murza ɗaya ka mai da shi biyu, to sai kuma al'amura suka kwace mana, sai muka shiga halin da muke ciki a yanzu. Ka shiga kowace unguwa yanzu ka gani da hantsi, musamman wajen 12 rana an gama bacci rana an fito neman na rana, ka duba kwararo yan bin bishiya ko gindin inuwa daga nan zuwa nan da zama ba a yin dakali. To haka aka mai da Kano, haka ta zama, kuma wannan ba daidai ba ne, kuma baya da za a da irin wannan halin, babu sana'a, babu aikin yi, babu koma a cewa ana so matausa su zama lafiya. Suna son su ci abinci, suna son sha abin sha, musamman suna ganin wasu mutane ba kowa ba ne, su da iyalin suna fantamawa, su ma kuma suna su fantama, to dole za su bi duk hanyar za su don su fantama din, su ma sai irin yadda ake ko da halal ko da haram, ko da karfi ko da yaji ko da menene su samu su mallaka. Wannan shi ma al'amari da ya dalace ya kama halin muke ciki a wannan gari namu Kano. Na gaba, kwararowar baki da kuma karɓar su ba bisa ƙa'ida ba. Baƙo alkhairi ne a gari, don garin da baya baƙi wato matalaucin gari ne ba zai tsina komai ba, don baƙi shi ke kawo albarka a ƙasa da gari. Duk garin da samun baƙi zai fi ci gaba, zai fi ɗaukaka, amma fa a kiyaye, sai ana karɓar bakin nan bisa ƙa'ida da kiyayewa. Babu inda ake haka a zamanin yanzu sai a Kano. Baƙi suna shiga sasakai, za ga duk jihohin nan da ka samu wato insecurity, harkar rashin zaman lafiya gaba ɗaya sun kwararo Kano. Sai daga mutum yana shiga yana fita. Kwanan wani ya ce da ni angosu wasu tare a wasu gidaje ba ruwansu da kowa, akwai ƙungiyar unguwar ba kawai su shiga su fita. Ita suka taru suka rubuta takarda suka aika musu gida-gida waɗannan baƙi da ba su gabatar da kansu a mutanen unguwa ba. Assalamu alaikum makocinmu, mun ga alama kada shiga kada fita a wannan gida. Mu a nan unguwar muna da ƙungiya da muke tattauna abin da shafi unguwarmu. Saboda haka za mu yi mutum gobe karfe 8 a masallaci kaza, muna gayyatar ka zo don mu zauna da kai mu fahimci waye kai, daga ina kake ko mai kake a unguwar, mai sana'arka, don mu zauna lafiya a unguwarmu da kai. Kuma wannan takarda mun kai bai unguwa da DPO. Assalamu alaikum. Suka aika musu. Amma sun zo sun tare a gidan sun haka ake. Ka san ko mai sana'a mutum ba, ka san mai kashi ba, ba ka san daga ina yake ba. Shikenan kuma in yana da wani mugun halin sai ta riga ta wata kace ai ba mu sani ba, mu ne mun ga yana shiga yana fita. To kun ga su tunda suna da wayewa ba sai sun zauna haka ba, suka aika takarda a rubuce da sa hannu, ni ne wani sakataren kungiyar da lambar waya. Haka ake yi. Da in ka zo gari baka in gaje ka samu su akalla in baka san kowa ba sai ka tafi gidan mai unguwa. Ni ba ko ne sai ce me sana'arka? A ni malami sai ce to akai shi gidan liman. A ni maka sai ce akai gidan sarkin gida. A ni maka sai ce gidan sarkin makera. A ni wanza akai gidan sarkin wanza mai. Haka ake yi. Da ka je in kai haka ne zai iya ganewa. Amma kawai sai mutum zo sai fili ya share ya gina ya zaman sa, ba kuma unguwa bai sani balle mutanen unguwa. To dan me za a zo lafiya ana irin wannan a gari? Ba inda zaka je ka tar ana wannan sai Kano. Dole mu dauki tsari, yi ka'ida. Gwamnati ta ba da gudunmawa ga masu unguwanni daga tai, a ba su office da kwamfuta, a ɗaukar musu ma'aikaci zaune su rika statut na mutanen unguwa. Kowane gida an san mai gidan da yawan jama'a sa, a shiga da kwamfuta. Sai gwamnati ta shiga wannan, a buɗe mai unguwa ko daga ce office, a ba shi ma'aikaci masanin kwamfuta, ya bi gida-gida, kowane gida wannan gidan lambarsa kaza, wanda yake gidan shi ne wani, iyalinsa kaza, yansa kaza. Dole a yi wannan, ga sana'arsa, ga abin da yan suke yi. Wallahi ba wannan ba za a zauna lafiya, ko ina haka ake a duniya. Da haka da bako ya zo za a gane, har mun zauna haka. Duk inda ka je in ka bar Kano, to za a gane cewa yanzu fa ba a Kano kake ba. Ka shiga wani yanayi, dole ka rika ɗari-ɗari. Ko da nan Jigawa da muke uwa ɗaya uba ɗaya, aka fidda su da gandu, aka raba gado, in ka je sai ka sha mamaki. Irin mu'amalar za a kai maka a matsayinka na ɗan Kano wani kuke uwa ɗaya uba ɗaya da yanzu an raba gado an fidda su gandu misali. To in ko har za a yi haka a Jigawa, balle ka je Katsina. Na sani mun je gada an kansilin
shi shugaban lokacin saboda an shigo da wasu wajen mutum 100 bayan Kano ba za a dauke su a police wani ya kawo mana lokacin muna hizba to ga fa abin da aka yi muka ce musu ga abin da ake ciki su je su bincika su waye wa'annan bayan Kano za a dauke su a matsayin aikin post a yi matsayin Kano dan su suke da wannan aikin yace malam wala aka shawo maki yace kaga wannan hukumar tamu da muke da ita ana Kano ta tantance waye dan ga bako yace aka tsana ba su da ita yace saboda kai bai ka zo kana bakon ka je ka nemi wani abu ba saboda tsarin zamantakewa wasu ya nuna haka ce ba su da wannan hukumar ta tantance wai waye dan gani waye bako saboda kowa ma an yi ya san shi bako ne kai ba sai ka nemi wani abu ba ka san ma baka da hanyar nema din dan wannan mun ba abubuwa da mutum sai ce shi dan sai dan Nasarawa ne ai dan Bage ne ai dan Taro ne saboda da dirme a cikin baki shikenan ba za ka yi da shi dan yace shi dan municipal ne za a ce to ina ne lungu ina ne kaza din ku za a gano shi da wuri kuma da ce shi dan Nasarawa ne dan Bage ne dan Taro ne shikenan sai bata a rububi to ba daidai bane saboda haka wajibi ne a dauki mataki ya kusa kai yanzu fa in kana dan Kano kai wani garin a ɗebi kasa ba ka ce sansana ka nan ba Kano bace muna kallo zo ai barna duk mubardan sai su zo Kano su yi lim abin su ba hana baki zuwa ba amma a dauki matakin tantance waye bakon me yazo yi da wace zo da tsaya ko da arziki in ba haka ba to za mu sha mamaki nan gaba idan fama ka mallaka wani ko fili ba za ka iya ba haka kuna gani hani ma ake a fidda wani yanki da sunan wata jama'a a nan garin su wannan nasu ne ma gaba daya baka da yau kana dan jihar Kano aka je ka sibili a wajen ka gina so da ba garin ku bane a kuma a jihar Kano wani irin rayuwa muke irin haka wanda su can a garin su ba kai sa a baka rumfa ba a nan lokacin mai martaba sarkin Kano suka kawo karawa ana hana su mallakar rumfa a sabon gari ina ne yace to shikenan ya yarda ga mutane a je a binciko a kasuwa a babbar kasuwar garin in an samu bahaushe guda daya dan arewa ba dan Kano ba wanda aka bashi hayar rumfa yake sana ba fa ta mallaka ba to a zo za mu ba su dama mallaki rumfa a sabon gari da aka je ba samu ba haya fa dan arewa ba wai bahaushe ba haya ba iya bashi ba balle a mallaka masa wasu suna rikewa an hana su mallaki rumfa a sabon gari a ina ne ne rayuwa muke irin wannan to inda wannan ba za mu zauna lafiya ba kuma za mu zo muna ji muna ga za a danne mu za a mai da mu bayi a garin mu muna ji muna gani wannan ba daidai bane dole ne hukuma da wato masu hilal wato ashabul hilal su shigo abin dan a samu gyara na karshe na biyar yanzu kuma uwa uba ga harka yan bandit ta tunkaro Kano daga arewacin Kano da yammacin Kano ariyar bangaren tsanyawa da gwarzo da shanono da bici da rogo kai abin ya kazanta in ana baka labari babu daɗin ji mutane suna kauracewa garuruwansu a Kano ba suna kauracewa garuruwansu saboda yan bandit din akwai wanda suke ma sai dai in yamma ta yi dare al'umma ta zo su koma jeji su manyan su kwana akan bisha in garewa su dawo saboda komai zai faru dare a jihar Kano ake wannan fa'ida jama'a musu to me kake nani in ba dauki mataki ba hada karfi da karfe ba da al'umma da gwamnati a tinkari abin nan me kake zai zama sai Kano ta zama Zamfara kuma abin da yasa ake na Zamfara da sauran wurare shine a Kano magana ce ta arziki muna magana da wani mutum ce yace wallahi yace wannan akwai yace ni kaina akwai kamfani da muke da shi wanda ake hakar abubuwa a wannan yankin saboda haka akwai arziki a wajen dan kasuwa ake cewa ni kaina muna da wani kamfani da ake haƙar abuwa wannan irin da ake magana wannan irin da ake magana na arewacin Kano ita saboda haka akwai yiwuwar turawa za su yi kyashin wannan su sanya za su yi su zo su mamaye wajen kisa harkar Trump ta taso ba ku da America an ce wannan kwatan ma ba masa har yanzu ba masa approval din wato budget ɗinsa ba kuɗi yake nan ina zai samu kuɗi Nigeria akwai abubuwa a ƙasa inda za ka gane magana ce ta kuɗi ta neman kuɗi ba magana ce wata wai ana kashe kiristoci ba a yi biyar da sun ce za su yi ne a Fatakwal da ina ne a kudu nan suka ce za a ba su gudan za su aji sojinsu me yasa ba ina ake kashe kiristocin arewa da suke faɗa ba kun ga shi magana ta ne tattalin arziki to ya kamata a yi hattara wannan hakan bane din ba ta wasa bace muna jin labarin abubuwan da suke faruwa a Katsina da Zamfara da wasu yankuna Sokoto da har za ku kana hukumanci a hannun su suke kawai shiru ne ake da ba a faɗa a labarai to haka ake so a mai da arewacin Kano kuma muna nan muna gani muna zaune kuma yakin da ya ci doma ba zai bar awaye ba
in dai ba awai ta ɗauki mataki ba a karanta ne me doma ina ne doma ina ne awai wani yaƙi ne ya zo ya cinye doma sannan ya gangaro ya bai awai me yasa aka yi haka din mu yi izina da wannan ba wai kada magana ta haka na aka yi ta ba akwai tarihin doma da awai din akwai yaƙin da aka yi na doma ya gangaro ya kuma hada da awai cinye so sakaci na awai din to yanzu mu ne awai yaƙi ya ci doma su ne wancan jihohin in muka sake zai hada da awai din Allah ya kiyaye Allah ya kare ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفع عليكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى كريم مجيد ولو يسلم لكم ويغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baka bayan Allah wani abubuwa da muka ambata duka abubuwa ne na takaici da ban haushi da baya da za ka yi sai dai ka faɗa ɗin an ce wa gayatu makarubin asireta an yufshi in ji malamai mai shiriniya to idan kana da damuwa to ka faɗi damuwar yana sa ka ɗan samu sauki kuma da Allah sai ka Allah ya ka maka mafita to wannan shi ne muke wannan bana akai amma dai daga cikin mafitar da za mu tunkara a yanzu na farko shine addu'a tana amfani akan musibar da saboda wannan wata zo ba wajibi mu tashi tsaye mu yi addu'a ba ji ba gani ba dare ba rana Allah zai kare mana musiba insha Allah. Sa'an na biyu mu hada da sadaka maganin musiba ce kowa ya da abin da Allah ya hore masa ga wannan Allah kai mana musiba ka ba mu bukaci ka taimaka da abin da Allah ya rubuka 100 ne kwabo ne naira 1 ce naira 1000 ne miliyan 1 ne ka bayar da niyyar cewa wannan musiba tun karo Kano ubangiji Allah kai mana maganinta ka bada sadaka iya abin da Allah ya hore maka abinci da ka bayar da wannan niyya din wallahi Allah zai maganta mana ba abin da yake kashe musiba kamar daga kwara wutar kara ruwa kaga butta mutu sai sadaka yanzu nan ne zaka musiba ta tafi anime ta rasa to mu yawaita sadaka bayan Allah mu yawaita sadaka kowa yawaita sadaka gurgurdan abin da Allah ya masa ita ma ga ta fita dukiya ta taimaka ta yi abin da yake sauƙaƙa bayi cin wahalar da ake ciki na al'amuran yau da gobe alhamdulillah ba kawon ba rawar haka abin da ake sai da wake 3,000 da wani abu ne amma bana 1,000 da wani abu ne akwai sauki amma kuma babu abu hannun mutane ana buƙatar a yi abin da zai kawo sana'a da mutane suka samu dan ko da ara baka da kuɗi ai tsada ce ara da baka da kuɗin siya sunan ta tsada a wayar wata hanyoyin da kuɗi zai je hannun jama'a ta hanyar sana'a da ayyuka na raya al'umma da ƙasa to sai a samu sauki. Sannan abu na uku mu gyara halayenmu mu kyautata mu'amalar mu tsakaninmu da Allah mu kyautata mu'amalar tsakaninmu da mutane ɗan uwanmu mu sani za mu koma lahira kowa zai girba abin da ya shuka kowa zai ga abin da ya aikata wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarhu dole ya aiki da alkhairi ko ka ake zai gani a lahira haka ma shari zai gani to mu yi kokarin mu aikata alkhairi mu kyautata wa junanmu mu kyautata mu'amala tsakaninmu muna da kaushin hali ba mu da yafiya akwai hasara da keta da gilli matukar akwai wanda ba za mu samu cigaba bayan Allah mu gyara halayenmu sa'annan mawadata da gwamnati wanda Allah ya hore musu su fidda dukiya su yi abin da zai raya al'umma su yi abin da zai taimaka a samu aminci in an yi wannan insha Allah kuma Allah ya shigo lamarinmu daman cewa aka yi in kana neman arziki ka yi zawa ƙasa na kuma ka ja kafa ma'ana ka yi abin da Allah yake so ka yi sai kuma Allah ya kawo taimakonsa wannan shine mi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da haka cikin alqur'ani mai tsarki inna lillahi wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim ala karim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmil qiyamah umarun wa la barun ila man attala bi ilmin salim ya Allah kuma mu zaman lafiya a wannan kasa ta mu ta Nigeria baki ɗayanta da sauran makwatan musulmi sannan ka ba mu zaman lafiya a wannan gari namu na Kano ka amintar da mu ka mu karo azumin tarakali baki ɗaya duk wata musiba tun karo wannan kasa ta mu gaba ɗaya daga wancan miyagun kasashe yan ta'adda da musibu da aka kulla mana a nan kasar da makotanmu da sauransu wannan harka ta banda da sauransu da harkar lalata nan ta yan daba da kwace da ake da haura gidajen mutane da kashe mutane ko shekar da nan wajen cikin an ce an shiga wani gidan wani mutum an kona matarsa an yi abin da aka yi ana fara sata duk wannan abu da wani ke muna roƙon Allah ya kawo mana sauki Allah ya kawo mana gyara matasanmu Allah ya zubunci al'amarinsu Allah ya zubunci al'amarinsu shugabanninmu na addini da na siyasa da na gargajiya da malamu duka
muna addu'a Allah ya taimake su yi mana jagoranci akan abin da yake maslaha ce ta zaman lafiya cikin al'umma baki daya. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jihar tamu, Allah ka amintar da mu dukkan musulmi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana karshen duk wanda ke neman kulla mana kasa keta da gilli a wannan kasa tamu da wannan jihar tamu. Allah ka san shi, ka san a ina yake, a dare ko rana ya kulla wannan kullin, Allah ka warware shi, Allah ka sa kai ya koma kan mashakiya, Allah ka mai da aniyarsa a kansa, ko kuma ka tabbatar mana alheri a gare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.